Ko kun san da cewa haɗewar ƙungiyar AS, Niger, Burkina Faso da Mali ba abu ne wanda ya ji ma Faransa daɗi ba. Ƙasar Faransa ƙasa ce wanda tana amfaniwa sosai da ƙasashenmu na Afirka wajen makamashi da su. Biyu bayan bayanai da shugaban ƙasar Niger, President Chani, ya yi bayani mai tsaho a talabijin na ƙasa a jiya, bayanin da ya yi na cewa makirce-makircen da Faransa take nan ga ƙullawa dalili ne na ƙasashen CEDEAO da ta ba su mafuka. Faransa suke ta ƙullawa tare da haɗin kai gwiwa da CEDEAO. Shugabansu President Nigeria Tinubu suke ta kulle-kulle na cewa ba su barin Afirka nan fa, saboda Afirka nan fa shine cinsu da shansu da wutan da suke amfani da shi duka ta hanyar ƙasa a kwantinan Afirka ne suke samu. Shi yasa duk abin da aka musu na kora da har yanzu akwai makirce da suke kulla, yau daban gobe daban jibi daban, kullum suna cikin kulla wani makirci sun ki barin Afirka. Dalilin kin barin su Afirka, gaskiya Afirka ne cinsu da shansu, komin su wutansu duka cikin Afirka ne suke samu. Shine dalili na farko wanda ya sa ko an kore su turawan nan ba su bar ƙasa.